Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ‘yan uwana. A yau mun zo muku da shahararren mawaƙin na Nijeriya Arewa. Za mu ji bayani akan yanayin da ƙasar Nijeriya take ciki a yankin Nazir kenan, Nazir mai atamfa wanda ake wa kirari da Nazir mai atamfa. Insha Allah mu je ga aikinmu. To Nazir, muna jin kai menene ba ka sha'awar yin waƙa akan Arewa? Kullum ina ta faman zub da hawaye, oh tamkar idanuwa na zasu Menene kuma zai sa idanunka su tsayaye mai atamfa? abin da ke faruwa shugabanni zama kiranye. Ka kira su shugabannin naku, ya kamata ka kira shugabannin ku. To ku kun shugabannin ku, me yake faruwa a ƙasar ka? Ƙasa ta Najeriya ana kashe yara da iya. Wani yanki kuma ake yawan ga aiki? Musamman ma yanki na Arewa, abin yana ƙara hawa-hawa, baba abinci ga isharwa ya zame. Sai dai ku roki Allah. To amma kai me kake ji kullum a jikinka? Na cikin ɗari-ɗari ana kashe mu kamar bari. To me za ka iya cewa 'yan Arewa? Arewa mun tashi mu roƙi Allahu ya cire mu cikin wannan ƙarni. Arewa mu ne arewa, arewa, arewa mu ne arewa. Irmi a tamfa faɗa mana menene matsalolin da akwai cikin ƙasar ku kasa kai waƙa? Matsalolin abin da suke faruwa da yawa, da yawa. Matsalolin abin da suke karuwa da yawa, da yawa. Irmi a tamfa ka ci matsalolin da yawa suke. Sai ka faɗa mana menene matsalolin da suke faruwa da yawa? Wata mata za ta je ta da ciki, wata kogoyo a bayanta. Gara na ka zafi amma a ce wai kun kasa ku dube mu. Me za ka iya cewa akan ƙasar ku Nijeriya? Dubi ƙasa ta Najeriya, inda ta suna a duniya, amma cikin ta hayaniya. Ya Allah ka taimaka. Me ke faruwa a cikin gari? Muna jin ka faɗa mana me ke faruwa a cikin gari? Gari ba lafiya, talaka ya fi koshin wuya. Shugabanni suna cikin AC sun biye wa duniya. Me yawa kuma a cikin ƙasa? Menene wanda ya yawa a cikin ƙasa? Kashe-kashe yanzu yayi yawa, yaɗe dubi yayi yawa, kwace yanzu yayi yawa, fashi kullum na ƙara yawa. Ya samu dace. To amma menene ka fi damun ka a cikin ƙasar ku a hali yanzu da? Ga rashin tsaro sakata ina, satan mutane na ƙara hawa. Wanda ba su ji, wanda ba su gani, su ake kwacewa dukiya da yawa. Wani baya da shi, wata bata da shi, don Allah shi wa gaban ne ku dube. To me ake yi kuma mutane a gaban suna ji suna gani? A gaban ka a kama matar ka ko yar ka a mata fyaɗe yayi wayya. Arewa mu ne ana ta kuka, arewa mu ne ana ta kuka, arewa mu ne ana ta kuka, arewa mu ne ana ta. Ga mun ka tsara tambayar da muke mu Nazir mai atamfa. Ku tare mu a nan gaba.